Juma'a yau ne Juma'a yau ne Juma'a yau ne Juma'a Juma'a yau ne Juma'a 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 babbar rana Juma'a babbar rana Ya Allah ina roƙonka ka kare ni daga sharrin mahasada na zama waƙar Juma'a yau ne Juma'a yau ne Juma'a babbar rana kiran ku dukan ƴan uwana musulmi yau sallan Juma'a mu je mu ɗauki buta mu je mu yi arwalla shirin Juma'a mu tafi mu yo salamu roƙi abin da muke buƙata gurin sakina sarki na ne kuma ku sarkin ku ne wa haka nan ne Sarki Allah yau ne Juma'a yau ne Juma'a yau ne Juma'a ita Juma'a babbar rana ana buƙatar yawaita salati ga manzon rahama ne akwai lada babban lada yau ne Juma'a ka ɗauki carbinka ka yo salatinka ga manzo mai maka idan ka yo haka lallai za ka dace sannan ka tsira kiyama babbar rana ce ita babbar rana ce yau ne Juma'a